الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan godiya ga subhanahu wa ta'ala, babbar maudu'i kaɗan ne, fadlu saqiyil ma'i, kwalalar shayarwa yana daga cikin sadaqatul jariya mafi girma. Akan wannan maudu'i muke son mu yi bayani. Hadisi ne sahihi ko hasanun da gairi kamar da Albani ya ambata a cikin as-sahih at-targhib wa at-tarhib, hadisi 962 an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sa'd ibn Ubadah, mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, bata samu damar ta yi wani sadaka ko ta yi wasiya ba, sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu sadaqati afdal, wani sadaka ne mafi falala? Sai manzon Allah ya ce saqiyul ma'i, shayar da ruwa. Malama sun ce shayar da ruwa ko a bakin kofonka akwai babban tulu ko babban wannan ka cika ruwa aka sha ka shiga, ko kuma gina rijiya ko kuma irin bohol nan ka gina. za mu ga dai falalar Allah subhanahu wa ta'ala ta wajen anna min al-ma'i kullu shay'in hayy afala yu'minun. Mun sanya ruwa rayuwar dukkan komai, idan babu ruwa babu rayuwa mai kyau. Shin ba za ku yi imani da Allah ba? To mu dubi a cikin al-Adab al-Mufrad da Imam al-Bukhari hadisi babi 176 ya ce babun rahmatul bahari, babi tausaya wa dabbobi. A samu mutum yana da tausayi, ka yi jin kai ga dabba. Al'umman annabi Isa Allah ya wata Allah fi qulubil ladina tabahu rafatan wa rahma, su nasara irin haɗin kansu akwai tausayi a sakankanin su, har tausayin su ya kama wanda ba musulmi ba. Ka duba kamar ka je fadar Fakuruma a can Rum, wanda ba musulmi ba yana zuwa ya ci abinci, ba sa yanke masu a hana ka abinci. Tausayi kenan. Ina ga ma'ana musulmi yakan je ya ci abinci, to ina ga dan coci da kansa. Wannan Buhari ya ce tausayawa. Za mu kafin da hadisi ne ya kunsa daga Abu Hurairah, manzon Allah ya ce bainama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda bihi al-'atash, wata rana wani mutum na tafiya a hanya, tsananin kishi ya kama shi. Fa wajada bi'ran fanadala fiha fashariba, sai ga rijiya amma ruwan yana nisa. Sanda ya hau kamar akwai wani tsani, ya hau ya sauka can, sai ya sha ruwa. Da ya sha ruwa sai ya fito, sun makara da ya fito, fa'ida kalibun ya lahab, ya ga kare saboda tsananin kishi kamar ta mutu, bakin a buɗe, tana buɗe harshenta tana neman ruwa, ya akula tsara har ta kai tana cin kasa. Mina aka saboda tsananin kishi, watakila ta samu ɗan damshin nan ta ci ya mata magani don mutuwa za ta yi. فقال رجل لقد بلغ هذا القلب من العطش مثل الذي كان بلغني. da ya dubi karen sai tausayi ya kama shi, ya ce wannan kare abin da ya same ni saura kaɗan in hallaka ya samu karen. Mu lura kare fa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi ya riki kare, ba farauta ba kiwo ba gadin dabbobin kiwo ba, in kai ibada za a kasa shi biyu, rabi ya tafi a banza. Wannan karen da ya ganin nan ya tausaya wa karen fanazar al-bi'ra, ganin wannan ya kuma shiga rijiya
bai ji nauyin a kada in taimaka maka ba, ya shiga cikin rijiyar famala a huffa ya cika takalminsa da ruwa sun ma'amusa ta habifi domin hawa zai sai ya kame da bakinsa ya hau ya zo fasakal kalaba ya ba kare ruwa ya shafa shakarallahu la nan shakarallah sai Allah ya nuna wa mala'iku kun gabawa na bibi aikin kwaran ne shi da fa shakarallah la fa ghafara sai Allah ya ce to zunubin da kani saboda tausayi ga dabba na yafe ma zunubin ka gaba daya. Wannan kuduba sai aka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare fa an ka shayar wa inna lana fil baha'im ajra, dabbobi ma idan mun tausaya musu gaba kyanwa abinci ba mutum ba fa ba dan Allah zai muna rahama ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ta fi kulli zati kabadin rababin ajr, duk wani mabuciyar hanta inda adam ne ko kudin ka kake tausaya mai kana bashi wallahi Allah ne ba kana da to balle ba kudin ka ba. Imam Bukhari hadisi 2363, 2366, Muslim hadisi 2244, Abu Dawud 2550 daidai. ما يؤخذ من الحديث أبدا دام فهمت الحديث على حظ على الإنسان إلى الناس أو قد يترك كوكا تاوى متاني متون بمالي بمتون كوكا تاوى kada ka zama mugu mai yanke wa mutane abin da za su ci. Duk wanda bai tausayin mutum ka yanke mai inda kake ci yake ci, wallahi billahi azim sai Allah ya ɗebe ma ya yanke mata ka. Wannan abin da hadisin ne karantar da mu kenan. لأنه إذا حصلت مغفرة إذا غفر يا تبتا بسبب سقي الكلب سبيل أن شاير دكري فسقي المسلم أعظم أجرا فأشي شاير دا مسلمية في العلاقة كا شاير دكري الله يا غافر كاما فدو الله لك شاير دا مسلمية الله ذيما نبيو إن ذنبانك ييوا كيوكتا man kafurat dhunubuhu fa alayhi bisaqil ma, idan zunubai sun yawa ka inga shayarwa gina rijiya da na rijiyar bursasai talakawa inda suke bukata babu ruwa, domin malama sun ce cewa an yi shirka ta afdal ana lura wani gun sabon kudi suke so amma ba su da ruwan shan su ya gurbace sai ka ba su ruwa mai kyau domin ruwa shine rayuwar al'umma. shi ne malam ya ce ɗan zunubi ya yawa ka shayar mu'minan muwahhidan aw ahya bi dhalik, me yin tunanin ka mu'mini ba malami ba mu'mini mai kada ta Allah in kana cire kudin aljihun ka kana bashi abinci kai asara ba kai asara ba. in ka ne kamar yadda ana kifta makan wannan a ba su abinci a kullum, to ina ga dan adam bai fi shi bukata ba. to shine malami ke bayani. Sa'adu dan Abi Waqqas, Sa'adu bin Ubada ya ce hadisin ya gabata da ce as-sahiha hadisi 962 yayin da mahaifiyarsa ta rasu ta mutu. Kaga yana so ya ce ya manzo Allah mai zai yi wa mahaifiyata, ashe kana da mahaifiya in ka gina rijiya ko kuma irin na bursa sannan mai kyau ya ce Allah ka dinga kai lada ga mahaifiyata za ka samu ladar. Saboda Sa'adu da mahaifiyarsa ta mutu ta manzon Allah da mahaifiyata ta mutu me zan yi mata? Aisha da wani sadaka ya fi cancanta annabi tasaquyul ma'i. Imam Muhammad Abu Dawud An-Nisa'i Ibn Majah Albani ya hassana shi a karshen wannan hadisi ga maganar Qurtubi. Kana al-Qurtubi rahimahullah ta'ala mu'allaqan ala hadha al-hadith. Imam Qurtubi ya ce fadalla ala anna saqiyal ma' min a'zamil qurbatin inda Allah ta'ala, ashe shayar da ruwa yana daga cikin ababen da zaka bauta wa Allah ka nemi kusanci ga Allah. Tafsirin Qurtubi al-Jami'u li ahkamil Qur'an juz'i na 7 shafi 115. Yana daga cikin amfanin gina rijiya, yana daga cikin amfani in ka gina rijiya ko ka gina bursasin musulmai na sha, amfaninsa ana neman jinya da shi. In ba ka da lafiya ka yi jinya
ka san wani jinya Allah ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka kiyaye mu da ciwon da zai wahal da mu a rayuwa. Wani ya kamu da ciwo, ya je England, ya je ina ne, duk likitocin duniya sun gwada har yau bai samu lafiya ba. To ga hanyar samun lafiya. Wannan magana Imam Al-Zahabi ya kawo shi, kuma Imam a cikin Shubul Iman an kawo wannan hadisi, amma magana ne na zamanin Ibn Mubarak. Imam Al-Zahabi yana mai cewa shine to min fawaid as-saqil al-mani innahu sababun li ilaj al-amrad wa shifa' al-asqam bi idhn Allah ta'ala. Kaga shayar da ruwa, ka gina rijiyar kusa sai ka ba da ruwa, kullum ana samun ruwa. In ba ka da lafiya ka kadarta, ya Allah na shayar da bayi ka bani lafiya, wallahi za ka samu sauki. Saboda me Ibn Shaqiq ya ce, naji Ibn Mubarak وسأله رجل عن قرحة خرجت من ركبته منذ 7 سنين. wani mutum ke fama da qurha a nan kurji ne ko maruru, amma a yau mutum ciwon kansa ya kama gwiwarsa shekara 7. wa kada alajaha bi anwa'il ilaj, nau'in magunguna na gargajiya na zamani, bakin magani, farin magani duk yayi. Dan mun ce baki gargajiya ke da nau'in wannan, mun ce fari kuma na bature, dukkan yayi bai samu sauki ba. wasa alal aqdi'a, ya tambayi likitoci, kowa ya ba shi falan yantafi bima uquhu, duk magani ba su mai amfani ba. fa qala lahu ibn Mubarak, sai ibn Mubarak ya ce mai izahab fahfir bi'ran fi maqalin yahtaju an-nas fi, je ka gina rijiya, amma ka dubi yanayin mutane, wani rijiya suke amfani, wani ruwa suke sha. Kaga ya an tabbatar a kasar nan wasu wuraren ruwan da ake amfani da shi bai da daɗi. Ka duba ba ka iya shan ruwa. Alwalan ma fa yanzu nan mun zo alwala sai wani lokaci sai ka sai fiye wata ɗaya alwala. Kanwa ga datti, amma dai yana alwalar fa. To wannan sai ya ce je ka inda akwai bukata, je ka gina musu. Ciwon kannan kurjin malurin kullum zub da jini yake yi, saboda haka je ka kai. In ka yi fa'anni arju an yamba hunaka ayn wa yamsaku anka dam. Idan ka gina ruwa, in ruwa ya soma buga yana ruwa, kaga ruwa na zuwa sama, kurjin kannan zai kani, za ka warke. fa fa'ala ar-rajul fa bara'a bi iznillah, mutumin nan haka yi, nan da nan ya warke da ikon Allah. Imamul Baihaqi ya rawaito wannan ruwa cikin Shubul Iman juz'i na 5 shafi 69. Imam Hakim irin wannan ya faru gare shi. Imam Hakim shi ma Imam Hakim ya ambato asabathu qurha fi wajhi, fuskar sai samu rauni, kurji ne ya fito a fuskarsa qariban min sana, ya yi shekara 1 a sha magani. Hakim bai samu lafiya ba. فتصدق على المسلمين بوضع السقاية, sai sadaka ruwa na sabari ya ma ya gina ba, irin kamar arewa haka za ka ga wasu wani magidancin ya cika tulu da ruwa manya-manyan nan ya ajiye kofi, in ka yawon ka zo ka sha ka wuce. To sai irin wannan Hakim yayi, da yayi haka shi ke da fama marra alaihi usbu illa wa zahara shifa wa ada wajhuhu ahsana ma kana wa bari'a bi idhnillah. Kan sati ɗaya, shekara ɗaya yana shan magani, sati ɗaya daidai yana shayar da ruwan, sai ga Imamu Hakim ya warke. Kun ga kenan amfanin abin da muka faɗa kenan. Saboda haka cikin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, abinda hadithin nan ya karantar da mu kenan. Hadithin kuma ya nuna mana mu tausaya, saboda mutumin nan da ya shiga aljanna saboda tausayin wannan bawan Allah, saboda tausayin kyanwa karin nan Allah ya shiga da shi aljanna. Manzon Allah ya ce, man hafara ma lam yashrab minhu kibadin harri min jinn wala ins wala ta'irun illa ajra'ahu Allah yawm al-qiyamah. Babu wani mutumin da zai gina rijiya, duk wani ma'abucin hantan da ke ɗaukar zafi
ka ji kishi kenan. Duk wani abu tsuntsu ne, giwa ne, dabba ce ko menene, in dai ko aljani ko tsuntsu in ya sha sai Allah ya baka lada gobe kiyama. Har kafirin ko sai amfani da ruwa kana da lada. Imam al-Bukhari cikin at-Tarikh al-Kabir juz'i na 1 shafi 331, Ibn Khuzaimah rakamul hadis 1292 a cikin da isnadi mai inganci. Saboda haka ma da wadul mani fil masajid a wurin aswa ka iya sanya ruwa, kamar a gina ruwa a masallaci, wani wurin ba iya gina rijiya don ba su da kuɗi, to ka dau nauyin ba da ruwa a masallaci. Wasu wuraren haka suke yi, ko a kasuwa in ka yi haka faman mana fasharaba min hannas fama marra alaihi usbuma, in dai mutane na amfani da ruwa suna sha, to Allah zai ba ka lada kamar yadda ke cikin tarhib wa tarhib yadda Imam Hakim ya aikata. To wannan shine a takaice don karfafa gwiwar mu akan wannan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muka bayyana abinda hadisin ya karantar, tausayawa, abinda hadisin ya karantar don musulmin da ka tausaya wa dan adam, ba dan adam ba har dabba. Kaga dabba kun ga a wannan dubiya da suke da tausayi fiye da mu, ga sunan kafirai amma halin musulmai, ga mu musulmai halin arna. Allah kare abunci. Kaga kyanwa in ta ji rauni za a kawo motar ambulan ne da kyanwa ya kai hospital. Wallahi inda za a kare jinya nan kasan ba wani mai kuɗi jinya irinsa. In kyanwa ta hau waya za ta mutu, za a zo da ɗan kwana-kwana a zo a cece ta, daban za su yi. Addinin musulunci ne karantar da mu tausaya, amma yanzu musulman zuciyar ta ke kishe. Kai ɗan adam yau musulmi inda kake ci wai ya habar ya zo da tukunyar yake son gaba da ka rasa ya rasa wai hankali shi ya kwanta. To ko ba malami ba yake ci, ko ba malami ba, ko jahili ne, wallahi ina gaya mu kada ka zamo sababi na hana cin abincin wani. Kare fa aka shayar Allah ya shiga da shi aljanna, hadisi da sauri. Kare bai da wani aikin kwarai, Allah ya ce ma mala'iku abin alfahari na wannan mutum. Sai malamai suka ce to ina ga mutum ka gan shi wani hali ba a kaɗe shi ba shi kai mai hanya ya ci, zai zama abin bakin ciki. To Allah muna roƙonka ka tabbatar da digadigan mu akan sunnar manzon Allah. Allah ka tabbatar da mu, Allah ka kare mu da sharrin masharranta, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan masallaci tamu na nan Alaba, wannan na ɗan kajin nan masallaci na musulman mu kuwa masallaci ne na nan shekara. Allah don mai rufin da mugu da sharri ya kawo mana husumi ya faɗa, Allah kuma da maganin sa. Don mai nufin mu da alheri, Allah ka tabbatar mai da alheri. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.